Salamu alaikum. A'a, ma da ni mu. Allah sarki ya jaji mai abinci. Ya kai ne. Hajjaji mai abinci ikon Allah. Ka yage na. Samun abincin na wallahi gaba ɗaya na sha na gida ma garin kwakin ma ba a samu ba shine da nama guda nawa. Ga wallahi kika samu da nama sai kici ban ga namacin nama ba nace. Ba ka da ko sisi. Ashe kin gane. Ai Hausa na kenan Allah sarki. A da Allah ki sa min da dan taliya nan da Allah ina so ki sa min da dan taliya da dan biya saboda kin san abin. Saboda tsaro. A ga gaskiya kin mun tsada. Wallahi har ga Allah kin mun tsada. Kullun tsada abadan girman Allah. Ina laifi faɗa ba da kai ba a wanka ma mari. Wannan kuma ke kika san Hausan ne zagi na kika yi. Allah sai ki bani mana kai. Samun cokali. Cokalin nan yana ta cokali. Kai ina mai cokali? Yar aikatau ina take? Yar aikatau kuma. To menene me take yi? In ba ni ma take me yasa ta fito? Kai ina take ne? Ni ba na san irin haka. Wallahi zan fasa. Wallahi zan fasa. Daure ne ta ci. Wallahi zan iya fasa. Kai tsaya zo ki wanke min hannuna. Zo ki wanke min hannuna. Wani irin ta wanke maka hannu? Ba sana'a take ba? Nace ba ka wanke min ba sana'a take ba? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wani Allah dan samun abincin nan duduwa. Lalle ma dan iya. Shekarar jiya wancan ka ci baka biya ba. Shekarar jiya ka ci baka biya ba. Jiya ka ci baka biya ba. Yanzu yau ka ibo shangon kafa ka zo zaka ci ba? Oh, shine ba za a samu ba. To akwai kuɗi ki samu. Ki mai dai. Wallahi dan Ai ban tabbatar akwai kuɗi ko babu ba. Kaje wurin samu da. A'a idan zaka biya duka to idan kuma ba za ka biya duka ba. Duka zan biya. Dan Allah samu. Tamshi kenan. Gaskiya ta takura mata wani gashi. Ruwa fa. Ka mishi ruwa. Gashi tun da Kullum abinci ba ruwa dan Allah duduwa. a ka dan ringa ajiyewa a ƙasa. To ina ruwan ki duduwa. Yau ku bayan da kuɗi, amma zan biya. Dalla matsacan. To ban daman man. Ai wallahi bari ka ji dan iya baka isa ka tafi yau a gurin nan ba sai ka biya ni kuɗi na. Dan Allah ban. Oh no. Dan Allah ban. In baka? Nawa ne Sun kaɗan kuɗin? daga cikin kuɗi Nawa na. ne kuɗin ki? Kullum sai ka zo ka cika kama hanyar ka tafi to 1000 ne kuɗi. Zan biya ki zan yi zuwa ci da daddare.